Da cike iyaye na duka dake nan da sauran abokanai na da chairman party da secretary da Zamu iya sakon mu yi azumi. Yau an yi training ga mutum 100 biyar ga wannan fanni. Wani zai ga dubu 100 ya yi kadan, wani zai ga kuma ya fara. In ka ce za ka yi hidiman azumi, kuɗin nan ma za ka ce ya shiga fa azumi. Amma in ka an sa wannan kuɗi ka sai buhun wake huɗu yau ka fara. Saboda na je na gani wadda ke yi tana fitar da shi ƙasar Turai. Sai je ka je ka sai spicy beans da on spicy beans. Ka kaɗa ka yi allon ka, ka yi waken ka, duk abin da ka so ka yi da shi. Shi ya sa commissioner of investment take nan, saboda za su kawo investors wanda za su zo su yi muku branding, suna saye daga ku off takers. Shi ya sa muka haɗa shi da masu injin niƙa, muka raba injin niƙa across, ya kasance wannan niƙan wake suke yi. Ku za ku saya ku ba su kuyi. Duk wanda aka ba wannan jarumi zai sai masa buhu huɗu zuwa uku ya fara. A wannan buhu ukun da za ka sai yau, in ka niƙa shi ka fita kuɗi ana sa ran za ka sai da waken a kan buhu 140. Kana magana ka samu 40,000 kenan. Wake ba mai lalacewa ba ne, in ka cire wannan abubuwan ka niƙa shi ya zama gari. In kai package din shi ana maganar shekara uku ne. Wannan kuɗi da aka ba ku, idan ma wani ya sa ka duk ban san waye da waye ku sa ba, an ba ku ne don Allah ku taimake ku. In wani ya sa ka wai dan ka raba da shi, in ka raba da shi mai sama na kallon ka. Duk wanda ya sa sunan shi ya shiga nan, Allah ne ya tsara masa rabonsa nashi ne. Ka je ka ɗauka ka yi sana'anka. Allah kuma ya sa maka hannu. Na biyu zai yi bayani. Wasu sun ce ba ma project. Mun yi asibiti 17 hawa na ɗan majalisa, kuma yanzu haka an yi biyu da gulbin boka da kutankuru. Asibitin da kayan asibiti da komi. Mun yi makarantu, Mariga, Kontagora, maza zuhurma, mun kuma yi asibiti Kotaci. Mun kuma bayar da ambulances. Satin da ya wuce mun ɗauki ma'aikata graduate immigration cikin 32 da suka yi applying ta wurina, mutum 9 suna training yanzu haka graduate. Kuma muna sa ran masu diploma da NCE satin nan za su fito mutum 18. Mun ɗauki sojoji 31 January yanzu kuma mun ɗauki 12 suna training Amina. Mun ɗauki civil defense mutum 7, su ma kuma an ƙara yanzu mutum 10, kuma za a sake ɗaukar wasu prison service. Employment kenan. Ushishi, mun yi magana da wani daga Ushishi, masu diploma da NCE ne, mutanen Kontagora da Mashegu da Marga su ne masu BSc. Kuma akwai wanda ya mutu da Ushishi, in bai tuna ba na ce mishi je ka duba listan ku, diploma da NCE ne, an yi masu degree ne, cadet officers. Kuma ya tabbata mun ya bincika haka ne, saboda za mu kawo record za ka gani. Yawa, ba wanda na ɗauka daga gidanmu ko daga abuwanmu, mutanen da nake representing na ku ne nawa, banda wanda ya wuce kuma ba zan zaɓi kowa ba. Allah shi ke da zaɓi wa na. Abubuwa da yawa na muna yi, muna kuma kan yi. Bohol so far wannan January zuwa yanzu mun yi bohol ya kai 28.
kuma guda hudu suna zuwa banda masallaci da muke gyara wannan Allah ne tsakanin mu da Allah ne ba za mu sa shi a siyasa ba sai mai masallaci so ina ƙara neman alfarmaku don Allah don Annabi wanda ya samu wanda bai samu ya hakuri akwai gaba nan da wata uku zuwa uku za mu sake yin wannan na mutum 2,500 ba kowa zai ta ko dole ne samu don Allah wanda bai samu yau dan wasa farin ciki saboda in kai farin ciki shine Allah zai baka ikon ka samu in kai baki ciki Allah ba zai baka ba saboda kana hasara da abin da ya tsara hasara ga mai rubuta dan ba ni ke ba Allah ke sa mun hannu ina yi da kuma addu'a in kuka mini addu'a mara kyau ba zan yi gaba ba addu'a da kuke mun mai kyau shi yasa nake gaba to gaba dai muna neman alfarma daga ni har gwamna har kansila shugaban kasa ku ci gaba da neman addu'a mai kyau dan mu kyautata muku saboda in babu ku ba za mu iya kyautatawa ba gaskiya ne dai da muka lalace ba za ku yanke muku yadda mu ba ku yi mana addu'a za mu gyara godiya nake Allah saka da alheri Allah kare mu so wani wani